Yau mun zo garin zagawa Hausa don ganin amfani da buhu mai leda don aje wake da kuma amfani da wake don yaki da tamowa. Halima yanzu zan je kasuwa. Kasuwa za ka zo lahiya. Allah ba da sa. An ka je kasuwa kar ka mance ka zo mana gamale mu sa a wake mu don kai kwari. Eh Halima kina da gaskiya gamalan nan yana kashe kwari amma insha Allah ba zan mance ba zan biyo da hidan mu sa a waken. To ka zo lahiya Allah ba da sa. Ka zo lahiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam Nazifi. Muna lafiya. Lafiya lau. Ya gida. Ya gajiya. Ya yaran lafiya. Ya aiki. Lafiya galau. To madallah kyau. Madallah kyau. Ya aikin da muna. Ya roro ana nan ana yi. Amana bana tubarkallah wake ya samu. Yanzu ma kasuwa ce za ni in je in siyo daga can in na sai in biya in siyo gamale a shagon Alhaji Shabiu in zo in samu wake na. Gamale a cikin wake? Ai ba zo ne. Zaka cutar da kanka, zaka cutar da iyalinka. Har wani ma zaka goga masa amma ko yana maganin kwari a wake lalle kuwa yana magani amma ko yana cutar da ku da kai da iyalinka har ma da wanda yake amfani da shi to ai mallan Nazifi in bu mu sa ba fazo kwari ke bata mana wake amma aje to Nazifi in bu mu yi aba amfani da fazon da mi za mu yi amfani albishirinka muna da kusa'u na amfani da buhu mai leda kenan sack picks Mallam Nazihi a ina za mu samu sakfis kuma wannan buhu mai leda ya ne yake buhu ne wanda yake da leda bi a cikin shi kuma za ka yi amfani da shi matsayin yadda kake so har wata damar kuma in ka iya amfani da shi ma har tsawon shekara uku za ka ci amfani shi kana aiki da shi dan karin bayani ledan nan bi da take cikin buhu kenan za ta hana iska shiga balanta na kwari ya samu damar da zai bata ma wake ba sai ka sa fazo ba mallam Nazifi wannan buhu mai leda a ina ne zamu same shi baka da labari ne mallam Udaha ban da labari to ai akwai shi a nan garin mu ma a gashi na a mangaza ana saida nan mangaza kusa eh yanzu ma inda wani abu aljihunka ka zo mu biya can mu saya mu je gidan naka in gwada ma yadda ake dura babu matsalar komai akwai tunda akwai wani abu aljihunka zo mu tafi mana mun gaza mu je Assalamu alaikum wa alaikum assalam Aisha in ta lafiya lahiya lo barka ya gida da jama'a Allah Aisha daga ina ne kike daga sayan wake nike wake to a wani shago kika samu wannan wake mai kyau daga wajen Habibu ne kina ganin wake ne mai kyau bashi da kwari saboda iya ajiye shi a buhu mai leda gaskiya Aisha wannan wake yana da kwari inda ina da alhali wannan wake da na sai shi na safara shi ina iyawa in raka ki gurin Shabiu to ya baki bashi an kika zo kika sarrafa wake kika kare ki gama kudin ki kai mishi Shabiu mai wake iya da dadin shi ani to mu je in raka ki wajen Shabiu ke baki bashin wake lokacin da kika sarrafa kika saida sai ki biya shi to da na cika alƙawari kwa na ji dadi ne saida sai in bashi to ta hoto mu salamu alaikum salamu alaikum Dabiu al'uwa ta ce na kawo wajen wake ka bata bashi an ta sarrafa za ta kama kudinka ba matsala za a bata amma kuma in ta sarrafa ta yi kokari ta kawo kudin za a bata wani in zo da muzubi ban zo da muzubi ba to bari in shiga in dauko miki muzubin to a yi kokari da in an saida an sarrafa an saida a yi kokari a kawo kudin saboda Allah ya yi a je kasuwa a samu wani a kawo muku su ma ku rika jin dadin saidawa dai
tunda mun samu buhunmu mai leda amshi je ka gida ka shanya waken kafin da murice yanzu nuna ma yadda ake sa to ai ni mallan nazifi wake na a bushe yake a duk da haka ana so a shanya shi saboda kwarurruka ne ciki dan rana ta kashe su murice ni zan fita akwai wake da na hudda daban dan mu yi amfani da shi wajen abinci saboda wake akwai sinadarai a cikin shi wanda suke kare kanmu da mu da yaran mu daga yara daga tamuwa mai gida an gode a da wallahi Allah ke haifa to sai an jima yana da menene manoman wake ya kamata su yi dan yaki da tamuwa ayi amfani da sauran wake bangaren abincin iyali dan yaki da tamuwa Assalamu alaikum Amin alaikum sala Manazi kai so ko Wallahi na so Eh da mun kai ne nake tsimai tun zaman nan bare ka ajiye mu fita To kafin dai a zuba waken sai an hudo dai da haka duka girage Na haka an ka hudo su Ina za ku musa haka Ina za ga Zaka ji ina inda kofa bai yi ba babu kofa dayar ma sai a dauko sai a hura ta haka ita ma an kai kumbura kenan za a kai haka za ka kare kunnen kenan babu kofa to kenan sun kenan sai a kenan yanzu ka ga ledodi ba su da matsala ba kofa kenan sai ka zuba wakenka a ɗaya ledar don ya tsira ma sakuro yawwa yawwa kenan ka girgiza ka tsira ma sakuro a tsaye haka yawwa kenan sai ka ɗauko ɗaya yawwa nan ka ga na sa ledar mai waken cikin ɗaya ta miƙe sukuruyin kenan yanzu kuma sai ka ɗauko buhun kenan ka ɗauko buhun haka hailo sai ka sa ledar mai waken a cikin buhun sannan ka miƙe su ko ina su miƙe yawwa yawwa to ka gani sannan haka sai ka ci gaba da ɗuya wakenka a cikin yawwa kenan yanzu buhun za ka medo shi haka ƙasa kama ka gani ƙasa za ka medo shi yawwa haka sai ka naɗe shi ƙasa yawwa kenan ya yi kenan ledar ma ita ma sai ka naɗo ta haka amma kar ta kawo ga buhun nan ƙasa yawwa ita ma ta yi yawwa kenan ledar ta ƙarshe ita ma ka ɗan lanƙwashe ta haka yawwa yawwa malamu da ta yi haka yawwa kenan ka ga hawa uku kenan ga buhu na farko ga leda kuma ta farko ita ma kuma ga ta biyu kenan kaga haka malam nazihi me yasa akai haka to abin da yasa malam daha akai haka saboda kenan wannan leda ta farko ita a tabbatar wata iska ba ta shiga ba kenan ta dauri sosai in ta dauri sosai kenan kaga sai a samu wannan ledar ta biyu ita ma a daure kenan shi ta ma a tabbatar iska ba ta shiga ba saboda inda iska kwari zai shiga kenan in an daure su wannan nabi kenan sai a kama buhun shi ma daga karshe kuma sai a daure daure uku eh daure uku ba to kenan yanzu sai mu fara zuba waken mu yanzu malamu da kaga buhun mu ya cika yanzu kenan sai mu hudda duk iskar da take ciki sai mu haka daure ledar da waken ta ciki kenan mu hudda duka ledar iskar da take ciki yawa mu hudda duk iskar da take cikin buhun yawa haka ba kenan sai mu daure shi haka yawa sai ka murɗe shi da kyau yawa ka murɗe shi da kyau haka yawa sai ka daure yanzu tunda ka daure ta haka ka juya ta yanzu sai ka janyo leda ta biyu
ita ma sai ka abinci haka ka tabbatar babu iska a ciki sannan ka matse ta haka duke ne wannan sai ka matse ta haka kyau haka yawa sai ka daure yawa in ka daure ta hailo sai ka saki juya ta haka sannan sai ka saki daure ta tebo hun na karshe sai ka ja da kyau haka Ida shi da kyau haka sai ka shi ma ka tabbatar iska dai ta fita daga cikin shi sai ka murda shi da kyau haka yawwa duka murda shi sai ka daure ka malam da ka zuba wakenka cikin buhu mai leda yanzu har wata damanar insha Allah wakenka komai ba zai same shi ba haka kai to ba da lanazi na gode da wannan kokari da kai kenan sauran wake na in na sussuka tunda ka nuna mun yanda ake yi wannan sauran bohuna kuma hayan sa a ciki to madalla na gode madalla lanazi wannan aiki da ka koya min gidana na ji dadi wata madalla na dan mu hemi mun gode Allah ya albarka muna jin dadi mun gode ma madalla ni ma na gode Allah ya sa kuma ku yi koyi da wannan abu da na nuna muku to madalla sai an ji manku Yaya ya kamata a yi don a kare wake daga kwari? A yi aiki da buhu mai leda don ajiyar wake. Bayan kwana ɗaya. Salamu alaikum. Assalamu alaikum assalam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum assalam Aisha. Sannu da aiki. Zamna ga wuri na bismillah. Ya kika gani wannan waken na Shabiu? Wake na Shabiu. Wake ne mai kyau. Na gan shi waken shi baya da laifi. Kuma ba kwari a jikin shi ga abki. Buhu mai leda yana kare wake daga kwari. Menene masu saida wake ya kamata su yi don taimaka ma mata? Su saida wake mai lahiya. Da aka aje a cikin buhu mai leda su ba mata masu sarrafa wake bashi ina kira ga yan uwana manoman wake su zo mu yi aiki da buhu mai leda saboda mu kare kwari mu bar sai da waken mu gaba daya mu yi ka kebe wani waken saboda abincin iyalanmu dan yaki da tamawa ina kira da yan uwana manoman wake mu bar aiki da fazo wajen ajiyar waken mu